masu kallon mu a wannan YouTube na channel namu na mai suna wata rayuwa Hausa TV. Kamar yadda muka saba kawo muku hirarraki da mawakan Hausa masu kasida, tsofaffin fuska da ma sababbi, da kuma jarumai wanda suke harkar kanewa sababbin fuska da ma tsofaffi. Yau ma ga mu da ɗaya daga cikin masu fitowa a cikin masana'antar Kannywood, wato ba sai dai na faɗi sunanta ba, an cewa ga bakin da ta fi daɗi. Yanzu za mu ba ta waje domin ku ji sunanta. Ni sunana fauziyya salisu. To masu kallon mu kun ji sunanta. A gurguje malama Fauziyya, shin me janyo ra'ayinki kika shiga wannan masana'anta ta Kannywood? To na shige ta ne akan faɗakarwa akan abubuwa da ake yi dai da dama, to duk ba wani abu ne muke yi ba, faɗakarwa ce. Shi yasa muke ɗan janyo ra'ayin mutane akan abubuwan da muke faɗa a kai. Mutane sukan samu wani kalubale haka ko a gida ko a unguwa. Shi lokacin da kika shiga wannan masana'anta kin tsinci kanki a irin wannan masana'anta? To ka san ba a iya rasa nono a riga, an ɗan same shi ɗan kaɗan amma ba masu yawa, tunda har an ba da dama da wannan in za ka tafi ma za a ce maka a dawo lafiya, Allah ya kiyaye ka ji daɗi ka sanan ka sa hanya ka ɗau hanya ka tafi. To wasu sukan ɗauki kamar masana'antar Kannywood wata hanya ce da ake gurɓacewa, ko kuma kuna shiga masana'anta ba tare da gida an sani. Wai shin ya abin yake? Gaskiya ko ni yanzu da sashi zan shiga harkar nan sai da na sanar, amma wasu da dama suna ƙin faɗa ne a gida, kuma har ana zuwa ana irin kama su darakta su producer ana kama su. Duk wanda zai shiga harkar fim ya kamata ya sanar da iyayensa sannan ya shiga harkar. To yanzu akalla lokacin da kika shiga masana'antar Kannywood da wani kamfani kika fara kenan? Ni yanzu na fara da mai gizo. Dan mai gizo yanzu ba abin da zan ce mai gizo sai ai godiyar Allah. Daga nan kuma dai ga su nan duka ba wanda dai yanzu ba ba a sani ba, kowane yana sha. To bayan mai gizo a wani kamfani da kika kare ko har yanzu dai shi din ne? To gaskiya yanzu dai haka ina artist. To akalla yanzu kin yi fina-finai kamar guda nawa? Ai gaskiya fina-finai na dai kam ba su iya irguwa. To ko za ki iya gaya masu kallon mu kamar ko guda uku ne haka? To gaskiya na yi tarho, na yi ito ga sunan dai ma da barkatai dai fina-finan dai. Ka gani abu dai a guri na ma na fi son a ce tarhon nan, ina son fim din nan sosai. Ga sunan dai tunda ba za ba su yi rubu ba, akwai su kala-kala. Akwai wani matsayi da mutum yake so ya kai a masana'anta, shin kin kai wannan matsayin ko kina dai sare? Gaskiya ana dai sare. Akwai ron kala-kala ne, wani yana so a bashi wani kamar irin ron ɗin ƙauye, ko kuma ka aiki za a abin ne. To kin wanne ne fi miki daɗi? Gaskiya na fi son a wajen ɗin ƙauye, don ni ina jin daɗin aikin ƙauye, wanda zan zo ko in zo a aljana, ko in zo dai gani dai ina wannan yawon na dai a ciki, ko ina irin ɗan shan sirrake su gida, ina son to bayan wannan shin da wani actor kike so a haɗa ki a cikin aiki kenan, ko mace ko namiji? To ni duk wanda dai za a ce za a haɗa ni da shi ne zan yi. Bayan haka a gurguje duba da yanayin lokaci, wani fim ɗin wani darakta kika fi so ki? To a yanzu haka kaga ina so a ce ina tare da Nuhu, don na taɓa yin aiki da shi kuma na ji daɗin aikinsa. Yanzu ina son a ce yanzu ma na ci gaba da aiki da shi. To bayan shi babu wani dole sai dai shi ne? To ka san mutane ne ga sunan dai kowanne inda ya ce za a yi aiki kawai za a je a yi aiki da shi.
gaskiya ne. Mafi akasari mutane suna kallon 'yan matan wasan Hausa ko in ce 'yan Kannywood kamar irin zawarawa ne suka yi aure suna kashe auren su shigo masana'antar Kannywood. Shin ya abun yake ne? Ya danganta da irin yanayin wasu, ko auren ya mutu a zo kuma a tafi harkar fim ɗin. Idan harkar fim ɗin ba dai faɗakarwa ce kuma sana'a ce, don ba wanda zai ɗau wannan ɗin sana'ar a wasa. In dai har ka ɗauke ta kwafin za ka ji daɗin ta. To ya batun aure ko kina da shi? Da ina da aure za ku gani? To haka ne, aikin san mafi akasari ko ra'ayin mijin zai iya barin mu. Ba ni da aure amma ana sa rai da aure. To Allah ya sa. Shin yanzu wani irin godiya za ki wa 'yan kallo irin kallon fina-finan ku da suke yi haka? To ni dai ne musu godiya da dukkanin wanda ya kalli fina-finan mu yana jin daɗi, kuma abin da muke faɗa suna aiki da shi. Na gode musu, Allah ya saka musu da alkhairi, dan ina da masoya sosai a cikin Kannywood. To mun ji daɗi alhamdulillah da wannan gudunmuwa da kika bamu. To amma zan ɗan dada nan agogo bai kaɗan, akwai abin da na manta ban faɗa ba. Mutane suna kallon kamar ko 'yan Kannywood haka, musamman mata kuna da girman kai. Idan aka gan ku ana so a yi muku magana sai ki ga mutane suna tsoron yi muku magana ma saboda girman ku. Ni ai kowa na ba na girman kai. Duk wanda ya min magana ni zan amsa shi. Dan so tari hanya duk inda na fita za ka ji ana kira na da sunan da aka ganna a wani fim, haka za ka ji ana ambata ta. Shi yasa ni ba ruwa na kowa na wani. Yanzu masu kallo suna so su gan ku, musamman ko su zo inda kuke domin su kawo muku ziyara. Shin za ki iya gaya masu inda ke ko a'a yanayin rayuwa da yadda ta kaya? Gaskiya kan akwai yanayin rayuwa. Kina tsoro da ke? Babu tsoro. Babu tsoro amma dai yanayin rayuwa dai, amma za ka iya faɗa inda kake, amma kuma da akwai yanayin rayuwa. Masu kallon mu aka ce laifin daɗi ƙarewa. Kun ji dai yadda muka kaya da hira da jaruma a masana'antar Kannywood, wato Hajiya Fauziyya, wacce take fitowa a ron. Ta ce kai ta fi son fim ɗin ƙauye kuma tana sa a bata ron na aljana haka. To ba mu san dai me yasa ta ce haka ba ta so a sa ta ne a uwa ne, ta ce ta fi so ta fito aljana da ta dinga tsorata jama'a. To dai ga shi ta bi abin da dai ta faɗa. To sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Wata Rayuwa Hausa TV domin ku ji nan gaba da wace jaruma za mu zo muku, ko kuma da wani jarumi za mu zo muku, ko kuma mawaƙi ne shi ko kuma ba mawaƙi ba ne. To a gurguje ni suna na isa zalfin diki, ina yi wa kowa fatan alkhairi, sannan ina yi wa darakta Abdullahi Chief Imam da ƙoƙari, sannan ina yi wa Jamilu Yalo shi ma producer mu na mai kula da wannan tasha tamu fatan alkhairi. Sai ku kasance da mu a nan gaba. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma kun ji mu tare da Anti Halim.